Za mu ɗan danna wannan bidiyon ku gani. Misali kun ga na tsaye da shi, to in kayo ƙasa da niyyar ka masa comment, kun ga za ku gani wato comment ɗin ba zai yiwu kai comment ba, kwata-kwata ba zai yiwu kai comment ba. Don haka yanzu dole za ka koma nan gurin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka. To da farko kafin mu ce komai, muna roƙon wanda suke sabbin zuwa ne da su danna mana alamar subscribe da sannan kuma su danna alamar ƙararrawa domin sanar da su sabbin bidiyo da zarar mun ɗora. Sannan kuma danna alamar liking domin karfafa mana gwiwa akan ayyukan da muke gabatarwa. To insha Allah a yau abin da zamu yi bayani akan shi shine akwai wata matsala da take faruwa a wayoyi, ko kuma in ce wata matsala take faruwa a wanda suke fama da suke amfani da YouTube. A bidiyo din da muka yi na kwanaki kamar kwana 2 da suka wuce kenan, mun nuna cewa yanda za ka magance matsala abin da ya shafi comment, wanda comment ɗinka za ka comment ɗinka yana an rufe shi, ba za ka samu damar da za ka yi rubutu ba, wato ko wani ba zai samu dama ya maka rubutu ba. To bayan mun yi daman tambaya ce wani bawan Allah ya mana, to bayan mun yi sai ya zama matsalar sahi ba wannan bace hailau. To sai muka sake wannan binciken, muka sake gano cewa ashe ba wannan hanya din bace, akwai wata hanya din kuma wacce take ita ce tafi matsala. Wannan hanyar kuma ba wata hanya bace, ba za ka cewa duk wanda za ka yi wa comment za ka ga cewa an rufe gurin comment din. Kowaye za ka yi wa, in kai ne za ka yi, duk wanda za ka yi wa comment za ka ga gurin comment din a rufe. Kamar yadda kuke gani, irin wannan matsala yake nunowa mutane kamar haka da kuke gani. To wannan matsala din ita ce za mu nuna yadda za ka yi ka gyara wannan matsala din. To abinda za ka yi na farko shine za ka nemi application na YouTube din, kamar yadda aka sani ga YouTube nan, sai ka shiga YouTube kamar haka. Idan ka shiga YouTube kamar haka, za ka zo nan gurin, wato kamar yadda kowa ya sani nan in kana da channel za ka ga wannan hoton alamar channel ɗinka a nan. To kai tsaye za ka shiga kan gurin channel ɗin kamar haka. Idan ka shiga gurin channel ɗinka, in ka zo ka ga wannan jerin abubuwa daban-daban, ba a kan su za mu bayani ba, sai ka zo ka shiga inda aka sa settings, sai ka shiga kamar haka. Idan ka shiga gurin settings kamar haka, za ka gana ma ga wasu zaɓuɓɓuka daban-daban. To duk ba akan su za mu magana ba, sai ka shiga wannan inda aka sa general ɗin wannan, sai ka shiga kamar haka. Idan ka shiga kamar haka, duk da cewa ba nuna muku yadda matsalar take ba, to amma dai na han za a gane. Kamar yadda kuke gani nan gurin za ka shiga nan gurin, kun ga nan. To in na danna kamar haka na buɗe, kun ga yana buɗe ko? To bara mu yi baya ku ga yadda abin yake. Misali ga wani bidiyo nan, bara mu dan danna wannan bidiyon ku gani. Misali kun ga na tsaye da shi, to in kayo ƙasa da niyyar ka masa comment, kun ga za ku gani wato comment ɗin ba zai yiwu kai comment ba, kwata-kwata ba zai yiwu kai comment ba. Don haka yanzu dole za ka koma nan gurin. Misali idan ka rufe wannan gurin da ka buɗe, to misali yanzu bara mu koma gurin kamar haka, mu sake shiga cikin setting kamar yadda muka nuna, sai ka shiga cikin wannan general din wannan. In ka zo, in ka ga naka nan gurin a buɗe ne, kamar yadda kun ga yanzu ga a buɗe ne, kuma na ji yanzu kan bidiyon kun ga ya nuna cewa akwai matsala, ba zai yi wa kowa comment ba. To yanzu sai ka zo nan gurin, sai ka rufe shi. In ka rufe shi, za ka ga dinnan gurin gaba ɗaya abubuwan da suke nan gurin a rufe suke. to wannan shi ma lallai ya zama a rufe ne, amma in dai yana buɗe
ba za ka samu damar da za ka yi wa kowa comment ba. Ina fata an fahimta. Da haka bara mu baya kaɗan da kuma yin baya kaɗan sai mu lalumi wani bidiyo ɗin. Misali ga wannan bidiyon shi ma bara mu shiga kuma yanzu ku gani yadda yake. Ok, ba bidiyo bane wannan ko masu talla ne. Bara mu samu misali, bara mu shiga wannan bidiyon. Allah ya tsare Aisha Najam da kuma bara mu tsaye da shi ma ku gani. Misali ya kai ƙasa, in kuka yi ƙarshen ƙasa za ku ga gashi nan comment, za ku ga gashi nan kai tsaye nan gun ya baka dama ka yi comment. Da haka wannan hanyar za ka bi ka buɗe wannan matsala ɗin idan ta dame ka. Kuma lallai ya kamata a ce kowa ya san wannan, saboda muna ɗan ƙoƙarin shige-shige a wayar mu. To insha Allah da fatan wannan darasi ɗin ya burge kowa. Kuma kamar yadda nake bayani na ce insha Allah ranar Laraba ne za mu yi wannan bidiyo na kai tsaye, wanda kuma muna ta jin ra'ayoyin mu ji cewa da wannan lokaci ne ya kamata mu yi wannan bidiyo ɗin. Da haka insha Allah ina fatan darasin ya burge kowa. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.